هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، السلام عليك يا جماعة المسلمين. وهذه الهبوط في
سمى روح الجري وانا هرفع لك جيرا لك انت اكا شنين الى اكني عن على في قبة والباب والكاب اللام واو جسلي وشاو الجسلي وانا ننبك على جيران شو روح الجري هو الذي يدعو بدايه غاشي جرى بانها سبق لنا ان رفع الاسم يكون في سته مواضع جاء رجال الاجرين شيرا ان تحكي يدعو على سورة كثير ولا ليك جدار جدا ان رفع الاسم اعرف الاسم رفوع كسورة Sesuatu yang tuna, anak itu ada di sida, anak tuna ada tu, kalau tuna ada tu, kurang sida tak kira tuna kuat, kalau tuna ada tu, nak, alfa mubtada, aku ekabari, aku alfa'ilu, aku naibul fa'il. ها اكوي اسم كانا اكوي كبرو كبرو ان انسامي هدو انسامي شيدا سوني اكي مسروفا وانشان كما دكا كني ماكا كاو حكين حكين تا دبام تو اما هرو اما جره فيكون في مولعين يشي تو جران سونا كندا انسان اندا اكي رفوا كان wurare shida to inda ake yin jarra kuma a wuri biyu ne fakat kawai ba a yin jarra sai a wadannan wurare biyu in banda kuma akwai tawabi kuma sai mun zo babin sa banda wurare biyun akwai tawabi al-awwalu cikin farko na farkon a cikin biyu idza waqa al-ismu ba'da harfin min hadhihi al-hurufi al-musammati bil-hurufi al-jarri cewa idan suna ya afka a wadannan bayan wadannan harufa wadanda muka kira su huruful jarri sune yace wahiya min misalin su amin nahu safara mahmudun min alqahirati cewa mahmudu ya tafi daga alqahira kaga min ta yi aiki a alqahirati to ne gaba wa nadala almadaru min as-samai ruwa ya sauka daga sama min as-sama'i min din nan tayi aiki aka ce sama'i ba don haka ba da sama'u ne sama'u ko to sai yace ila kamar ila kuma na wasala al-musafiru ila al-iskandariyati cewa matafiya isa iskandariya to ila tayi aiki a cikin iskandariya wasara ila al bahari kuma yayi tafiya ya zuwa ga kogi to ila al bahari to bahari din nan ila ne yayi masa jarra yasa kace bahari ba don haka ba sai a ce baharu ko sai an nahu anil mar'i la tasal wa sal an qarinihi wata waka sai aka gundu aka guntula aka raba ta biyu aka bada misali anil mar'i la tasal cewa game da mutum karka tambaya wasal an karinihi tambayi halin abokinsa in ka fahimci halin abokinsa dai to shi ma halinsa kenan wai menene ake cewa zama da madaukin kan wako yawa to saboda haka abin da ya shafe mu anil mar'i cewa anil mar'i an tayi aiki aka ce mar'i ba don haka ba mar'u ne an karinihi an tayi aiki kace karini ba don haka ba karinu to amma an da tazo sai aka ce karini mun gane nahudu ala haka nan nahu ala nahu aljudu alal aljudu alal muhtaji ahsanu minad na durri ala taji haka ne cewa baiwa ga wanda yake mabukashi
ya fi kyau daga kwararawa akan taji taji shine kambu na tarauta yawa to saboda haka a ba mabukashi ya fi alheri akan akwarara akan kambun sarauta to saboda haka abin da ya shafe mu alal muhtaji ala ta yi aiki aka ce muhtaji ba don haka ba muhtaju haka nan minad durri min din ta yi aiki kace durri ba don haka ba durru haka ne sai fi nahwi menene ta'arraf ila Allah fi raka'i ya'rifka fi shiddati cewa ka nemi Allah ya san ka a san da kake da wato wadata kana cikin jin dadi raka ya'rifka fi shiddati in kai haka sai Allah ya san ka san da kake cikin danani san da kake cikin jin dadi to ka nemi kusa da Allah ka bauta wa Allah ka kyautata adin hade alayenka to a san da ka shiga wuya sai Allah kuma ya shiga al'amarinka ya taimake ka to abin da ya shafe mu ila Allah ila ta yi aiki kace lahi ba don haka ba Allahu ne haka ma firraka'i raka'i fi ta yi aiki ba don haka ba sai ya ce raka'u fi shiddati ba don fi ba sai ya ce ashiddatu ko na sai rubba ita ma aikin ta kenan nahwu misalin ta rubba halin afsahu min maqalin wa rubba sadiqin khairun min shaqiqin ya salam rubba halin afsahu min maqalin ko rubba halin wato da yawa wani hali da zaka shiga yafi fasaha daga fada abinda zaka nuna a halinka yafi ganarwa yafi a gane ka fiye da ka fada da baki mun gane bayanin to abinda ya shafe mu shine rubba halin ka ashe halin saboda rubba kai jarra min maqalin kai maqalin kashe maqalin saboda min ba don haka ba maqalun haka ne ko wa rubba sadiqin khairun min shaqiqin cewa da yawa aboki na kwarai yafi wanda yake dan uwa shaqiqi wanda uwa dai uba dai kenan full brother shine shaqiq saboda haka rubba ta yi aiki kace sadiqin haka nan min shaqiqin min ta yi aiki kace shaqiqin ba don haka ba sai yake shaqiqun sai al-ba'u ba'i ita ma aikin ta kenan nahwu al-amalu bil qalami anfadhu min al-amali bis sayfi cewa aiki da al-qalami yafi darcewa fiye da aiki da takobi kamar abin da ake fada yanzu a maganar Niger kasan akan ce ayi sulhu ayi magana ayi lalama yafi ayi aiki da soja to zancen kenan العمل بالقلم انفض من العمل بالسيف to saboda haka ai aiki da alkalami a rubuta ai yajjejeniya na inda za a dauna lafiya yafi a ce za a yi aiki da takobi ai yaki to saboda haka bilqalami bi din nan ba'i ne na jarra shi yasa kace bilqalami haka nan min al'amali al'amali din min ne tai aiki kasa ya zama min al'amali haka nan bisaifi bi din tai aiki kace saifi ba don haka ba saifu sai na takwas alkafu akwai kafi nahwu alilmu kan nuri wal jahlu kan zulmati alilmu kan nuri cewa kai ilmi kamar haske ne to abin da ya shafe mu shine kan nuri kafin nan tai aiki kace nuri ba don haka ba nuru wal jahlu ka zulmati jahilci kuma kamar duhu ne saboda kafin nan ta yi aiki kace zulmati ba don haka ba sai kace zulmatu ko shay na tara allamu lami nahwu alfablu lilmutaqaddim cewa kai farala gama gaba shine wanda ya gabata in mutum ya riga ka
to shine magabashin ka to falala tana gare su. Ina tuna wani dalibi na wanda yayi karatu ya kai doctor, to yakan kira ni malamin sa. To wata rana da muka hadu a taro yake cewa ai ni malamin sa, nace a da ne nake malamin ka, ai yanzu kai doctor ne, shi a alfablu lil mutaqaddimina. To kaga ni alfablu lil mutaqaddimina, wato fifi ko yana gama gabata, kuma daidai yake da hadisin annabi da yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum sha uku. Yawa daidai yake da fadin Muawiya bin Abi Sufyan, yace da aka yi challenging nasa cewa don me fitintinu suka yi yawa a zamanin sa, yace la ya'tikum ba'di illa man huwa sharrun minni kama lam ya'tikum qabli illa man huwa khairun minni. Inji Muawiya yace duk wanda yazo bayana to yafi ni sharri, ni kuma wanda yazo gabana duka yafi ni alheri. Shuwaye gabansa Abubakar, Umar, Usman, Aliyu ba su ne gabansa ba, su hudu ba su ne khulafa'ur rashiduna ba, kaga sun fi shi falala. Yace to ba wanda yazo bayana fa sai ni ne na fi shi alheri, kamar yanda kuma ba wanda yazo gabana fashi ya fi ni alheri. Mun gane bayanin? To lil mutaqaddimi din lamin ta yi aiki, ba don haka ba al mutaqaddimu ne mu al mutaqaddimu, amma li da ta zo sai aka ce lil mutaqaddimi. Wal kibriya'u lillahi, girma ga Allah yake. To lillahi din lamin ne ta yi aiki, ba don haka ba ai Allahu ne sai aka ce lillahi. Wawul kasam na goma shine wawul kasam, akwai wawi na kasami. Nahu wallahi ma sana'atu, wallahi na rantsa da Allah ban yi aikin ban aikata ba. To cewa wallahi din nan wawin da ta zo wawul kasami ne dole ai jarra, ba za a ce wallahu ba. In an ce wallahu ya zama mubtada, bai zama majruri ba. Amma in ka ce wallahi to za a saurari dalilin rantsuwa, me za ka faɗa a baya, an san rantsuwa kai. Amma in ka ce wallahu to za a nemi kabari ne, ko ka kawo murtada ne saura kabari ko. Amma in ka ce wallahi to rantsuwa ce, ana neman jawabul kasami. Hakanan wal menene wal asri innal insana lafi kuzur, aya ya dauko yayi misali wal asr. Wal asr din nan wawin nan rantsuwa ce, Allah yayi rantsuwa da zamani na al'asr, ishe wal asr me jawabin rantsuwa. Innal insana lafi kusur, lalle mutum yana cikin asara, amma kuma ba duka ba sai shi illal ladina amanu ko. Na'am. Sai na sha daya ta'ul qasam, akwai ta'ul qasam. Nahu tallahi la yasabanna al-ma'ruf, cewa na rantse eh la yasabu al-ma'ruf, cewa na rantse da Allah aikin kwarai ba zai tafi a banza ba. Watallahi la yartafi'u al-badil, kuma na rantse da Allah barna ko ƙarya ba za ta daukaka ba. Saboda haka waɗannan duka huruful jarri suka yi wannan aiki na jarra. Wannan inda aka takaita kenan, watakila a littafi na biyu za a kawo ƙari wasu, don nan ɗin ma kaga huruful kasamin ma guda uku ne, sai ya kawo guda biyu, wawul kasami da ta'ul kasami, bai kawo ba'ul kasami ba. Shi ma akwai ba'ul kasami, yanda kace can alba'u na bakwai, to akwai wata ba'i ma mai kasam, shi ma rantsuwa ne, kamar kace billahi rantsuwa ne. To na'am. من يقرا؟ اقرا تفضل. كباشي ابي مكانه. بسم الله الرحمن الرحيم. ويجر الاسم في موضعين، الاول اذا وقع بعد وقوع بعد وقوع
نعم من إلى أن على في ركبة الباء أركى اللام واو الكسر جاو الكسر نحو سافر محمد سافر محمود يوا من القاهرة إلى الإسكندرية يوم وهذه تسمى روح الجر روح الجر نعم نعم سبقنا أن رفع اسمي إن كشي رفع الاسم كمن كشي عبد الله كاتب جي عبد الله سي عبد الله كو تو إن كشي رفع الاسم تو عبد الله كنا يوا يوا ننصبه في أحد عشر بعد دبامي نيوانا غافي كما أنشي أحد كو بعد دبامي ني فمنشي في ينا جربا كما يسا بيجرى أنبا وشيما سينجي بابسا جاسا دليلي نعم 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 اسمه ماذا ذا شيء اسمه ماذا ذا شيء اسمه يا جماعة فايلين منكر أنت فايلي أبايا كو فندكوا كيرا سبجت يا تورانشي تو فايلي كل مرفوع أكيا مسا نعم مسماتي بحروف الجر يا هو نحو سافر محمود من القاهرة ونزل القطر من السماء نعم نحو وصل المسافر إلى الإسكندرية وسافر إلى البحر وسار نعم وسار إلى البحر عن المرء لا تسأل وصل عن كرينه إن كان كرينه هو كم أي أن بتاعي أي كيف كان يا هو على المحتاج ماذا ذا شيء محتاج يا هو جري على التاج يا هو نعم تعرف إلى الله تعرف نعم وربا صديق خير من شقيق نعم نحو الدين العمل بالقدر أنفذ من أنفذ من العمل بالسيف نعم نحو العلم كالنور والجهل تاوى الفضل تاوى نعم تاوى نعم نعم نعم
لا يصحب نعم. وزيتنا من تالله أجل القرآن هاگاني بجيني تالله لأكيدن أصنامكم كو انجوا اي انجي النبي النبي إبراهيم فكاكا شماران توجه أكويت أمبا المسائل كل شيء واضح كل باس ننتقل إلى البلاغة الوقت فيه الوقت فيه